Babiya Allah. Baba. Ya aka yi? Baba na gaji mu samu wuri mu zauna. Mu samu wuri mu zauna. To, ya. Samu mana waje. Kai kan jefa ni kwata fa. A ba kwata bane. A hankali za ka kawo. Kaɗan baba. Yawwa. Kaɗan. Yawwa. A juyo. Yawwa juyo. Yawwa. Hankali akan taya ne sai ka zauna. Ke? Ba rijiya ba ne? A ban taya ne. Yawwa baba. Kan ba ki jefa ni rijiya. A ba rijiya ba. Da wannan. Yawwa. Allah ya miki albarka. Amin. Allah ya miki albarka ɗata. Amin baba. Allah ya miki albarka. Amin. Ka nake. A'a. Da za a yi injina rungume ta. Yawwa. Bara mu gani. Mu ga nawa muka samu. Rige. Duba mana. Yawwa. Ilisa ba ki shiro min ɗan dubu ki ba da allura. Baba yau sai a hankali ba ɗan dubu. Ba ɗan dubu. Kai. Wannan wani irin guda ne ke? Ba ki sa kaya masu kyau wani? Wallahi baba ka ganni nan an tallabiya na rasa an shafi na. Gidan uwarki ta za a yi kisa zulumbuwa. Ba ka dan samun wani dan fitar wanda ya dan matse? A baya da ake yayi ne baba fa ka ga. To wannan shi ma ya kamata ya tara kuɗi. To ina jin garin ne. Yau akwai rana baba ba ka jin rana mutane ba a fito ba. Haka ne nawa aka samu? Ka ga nan. Ina yake ni na fitar. 200 ne ga su nan. Ga wannan ma 200 ne. Nan 200 ne? Nan ma 200. Ba dubu yau? Baba yau ba dubu. Wannan ma 200. To. Wannan ma 200. Ke, na ji motsi yayi yawa. Don uwarki ba cuwa yake yi ba? Ba ka dinga zagin ladidin? Nan nawa ne? Kaunan da take ma 200. Ya aka kai? Yau 200 ko aka dinga tara mu? A yau kasuwa ba ta yi riba ba. Ga 50. Ga 50. To, nawa kenan nan? Ya kama. Bara in gani ba ke. Ya ku. 800 dai na ji 850. Da wannan ma 50 ne. Wannan 50 900 kenan. Wannan ma 50 ne. 950. Kenan baba. Abin da muka samu kenan? Kin tabbata? Dan uwarki sai na caje ki. Ba ha? Ba ka yarda da ni ba? Yodan. To ban yarda da ke ba. Ya baba na ka wata naira 500 a ƙasa yanzu nan bari in ɗauko ma. Ya sayan uwarki ke aka ya faɗi baki sani ba. Baba garin curowa ne da kake yi ga ta nan 500 ce. 500 ce. To duk da haka sai na caje gidan ku. A'a. Baba na zo fitar da baba fa za ka iya taɓa ni bane nake gaya ma. Wallahi baba in ka takura min akan caji ni ba ka kai a gida ba baka a nan wuraren wallahi tallahi baka a nan. Ya koyi ta Allah ji. Yau in ji gaba da ana ai shikenan kin kashe ni. Bari in zauna. Kin tabbata dai baki dauki komai ba? Ba abin da na dauka ha ba. Na yarda da ki. Na yarda da ki. Yanzu nan in ai riga kai na. Kai, ga 'yan fashi na sun zo. 'Yan fashi na kai. 'Yan fashi da makami. Warin da idan ka dan uwarka. Baba yadda ba ne. Baba yadda ba. 'Yan fashi aka ce baka ji 'yan fashi. 'Yan fashi da jami'in masu yaran mutane. Wani makami ne a dinsu. Amma sai dai gilashin ka kuma abu da ne. Bindiga ne. Bindiga ne. Allah tana. Ina kake? Ga nan. Dan fashi. Allah ga ya kodi. No ne. Wallahi ba mu da kosi. Ba mu da kosi wallahi. Kudin nake hannun ka ba. Kudin nake hannun ka ba. Na ce ba ne kuma aure na ya kusa za mu kayan daki. Kai ta. Wayo Allah da. Wayo yana sun kwace kudin. Da Allah kuma rai. Idan kudin nan bai kai 15 ba. To wallahi tallahi kai din nan ko banda duka sai a maka bandi bai. Dan Allah wallahi ina kallon ka daga zaka yi zubin imani dan Allah ku dai waye ka san ba kai ka kalla shi ana gani zai ce ka mun yi kana magani ne ya nawa ne na ogara fashi nawa ne dubu ɗaya da ɗari 1,400 da naira 50. Wayo. Ku je da shi da Allah, ku dai ku tare da raina. A in 1,900 da naira ba naira 10 ne.
To kai yanzu abin da ya faru dan da daga nan ni ina kasan da yan mata. Dawo daga nan. Kai wannan dama kai zan Ke tashi mu je. kai ku da ba mu iyata Kai. Wallahi ba ni da 1.5 da zan ba ku da daraja ya ku ya ku. da Allah ku da aka ce miki mun zo wasa. Kudin da na amsa nan kasan da mata da ita da shi. Kudin da na amsa nan. To ina da 1.5 zan ba ta kai ina da 1.5 kai dan zan uwan kula ki da ne take samu kudi ni. Kai. Ah. Kai. Karba gaba da. kai Wallahi ba na ba da. An riga ta bada nata. kai dan uwan ki Tashi kawai. samu kudi Lokacin da Tanimu ya zo ta dina ya bani. dan uwan ki ba shi ne ba jodi mu ba sake muke gidan ya muke gidan uwan Kai. Kana gaban hukuma shine kake wani ihu. ya kuri An ga mai fashi ne a nan wajen masu kashe mutane. ya kuri dan fashi ne da hannunsa akwai bullet In kika magana sai na Babu granat, babu granat, babu. sai na harbe ki. wayo Allah ya ji da kuka taɓa mu babana. Allah ya fashi wuya wurin da Allah wallahi ban san mutu yan fashi Wallahi baba kai matsoraci ne su wuce. yan fashi mu taimake Su wuce baba kai matsoraci ne. Allah Zo mu tafi gida. Allah tsire mu ya Sun batan mu kuɗi. sake Baba sun batan mu sake idan yayya yayya runa rana Allah tsire miki daidai gwargwado